ne ake kira dariqa kawai ko ka taba shiga masallacin dariqa kaga bayan istighfari da salati da halala an ko ba goshi an shiga da hakan ko ka taba jin dan dariqa yazo zama yace nawaitu nawaitu dariqan dariqa ko wai ce Allahumma salli ala tijani to mallan yanzu kana nufin inda zan kebance kaina idan kan yi istighfari da salatin annabi da zikiri ni ma na zama dan dariqa kenan ko da bana yin adadi irin nagu a baka zama dan dariqa ba dan komai yana neman izini watil buyuta min abwabiha aka ce kuma in kana bai komai yana neman izini yanzu misali da aure abinda ake yi da mace da aure da wanda ba na aure ba mai bambanci kwanciya da mace da ake yi abinda ake yi da aure da rashin aure mai bambanci ai abu daya ake yi ko haka ne to me yasa daya zama halal daya zama haram ai mata yanzu in kaje gidanta in ka ga mata a hanya ka kama sai a ce maka mazinaci shari'a sai ta ji a jefe ka amma in kaje gidan wani mutum ne fa za ka samu ba Allah ba wani mutum ne sunansa waliyinta kana neman izini na ga abin waliyinta kanka a taro a shawara a ce an baka iyakan maganan ba kenan wai ta zama halal gare ka kuma Allah ya ce ya halitta muku mata don ku ka dauki wannan mana ka kama a hanya ka yana yiwa to ai komai yana neman izini mace ma sai inda aka nemi izini balle kayan Allah koko yanzu misali ina jin kila kai karatun boko ko kana da misali ilimin secondary school ko kana da diploma ko kana da degree sai yau ka zama injiniya an baka takarda a makaranta kai full injiniya ne sai ka ji kawai wannan aikin ma'aikatan ana neman aikin injin ana neman injiniya da zuwa da takardanka sai ka shiga kace dole ya dauke ni injiniya ne zai yi me yasa ba za a dauke ka ba ka iya eh a sai da izini sai an da nutu kunna an maka interview kai ya cancanta a dauke ka yayi kaza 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 ne eh an maka approval an dauke ka duk takardunkan nan ba da ya amfani ba kila ma kafi wanda ya dauke kan daraja to saboda ka kayan Allah ma yana neman masu izini kamar yadda yau in ka tashi ba za ka zama malami ba da tashin ka sai ka je wajen malami kana neman izini malami ya rubuta maka digon ba sun mi ara neman izini in ka iya ka gama ka sake komawa kuma wajen mai karatun littafi kuma ka je kana neman izini haka abubuwan suke tafiya idan ka dauki istighfari kamar yadda Allah ya sanya zuwa rabbakum innahu kana ghaffara ka dauki salati innallaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ka dauki zikiri yuzkurullaha kathiran wa zakirna kathiran alladhina yuzkurullaha qiyaman wa qu'udan kai tai Allah zai baka lada amma ba kaman wanda ka dauki alƙawari ka sa shi shaidan ka tsakaninka da Allah ba dan in ka dauki alƙawarin nan dole kai adadin nan 300 da kace zaka yi kullu in baka dauki alƙawarin ba ko ba ruwan ka dan da kaga dama ne kai ran da ka fara maka bai zai yi wa amma ɗaya na wannan shi ne na ga cewa wannan ɗari ga suna yawan wannan suna sun ce suke faɗa musamman ni ma kawai sai kama a shigai ba tare wani ya ni an ba kaman ina shi kana faɗa shi ne nake ce maka idan ka kama kana yi Allah zai baka ladan istighfari Allah zai baka ladan salati Allah zai baka ladan hailala amma ladan tashi ga akan ce ma ma'aikata an dauke su casual ko me yasa aka dauke su casual ba permanent din ma'aikata ba yana fada takardan in an zo mashi albashin za a dan san mashi ne randa duk aga dama za a iya kore shi amma in ya zama permanent fa to abinda ake nufi kenan gwamnati duk abinda gwamnati ta yi mutane suka yi Allah ma na da irin nasa a je wajen ma'abotan abin sun sani to mallan naji amma akwai kuma wani abin ban mamaki nukan ga masu dariƙan in sun tashi sai sun shimfiɗa farin kyalle to shin wannan farin kyalle bauta masa suke domin na san Allah yana cewa a cikin alƙur'ani innal ladzina tad'una min dunillahi ibadan amsalukum to kyallen ya dame ka to ana bauta ma kyallen ne da naka sai da kyallen in ba kyallen ba za a iya yi ba to yanzu ka kosan ma'anar la ilaha illallah na sani mana tunda ne musulmi ne babu wani sarki an bauta da gaskiya sai Allah ga sarkin zanza to ai sarkin zanza babu bauta mishi ake yi ba fassaran la ilaha illallah babu sarki sai Allah ba ai la ma'budu bihaqqin illallah
ba wanda ya cancanci a bauta masa da haƙi sai Allah cewa ba sarki sai Allah ai kuskure ne irin naku akwai sarakuna mana amma ainihin abinda ake ce la ilaha illallah da zaka je gaban ici ka zauna kana la ilaha illallah ka kare shi itan ne itan kai ba abin bauta bane Allah ne ya cancanta a bauta mawa da zaka shimfida kyalle kace la ilaha illallah kana kare ta kyallen nan ba abin bautawa bane Allah ne abin bauta haka abin yake in kuma kace kyalle ne yana meka to ai o baka taba zuwa Makka ba ko kana jin anji ko baka taba ganin hoton Makka ba naji ka je mako tabbas to ka ba me a wurin a Kaaba akwai bakin kyalle a zagaye da ita oh to na mu fari ne ai Allahu akbar da fari da baki wanda ya kuka sata wato kun canza da in an sa maka aba bakin kyalle ko kun sa mana ku fari kenan ai sukan kai koyo mu ma in gaba ya in aka ce jibi arfa sai su sa fari a kasa Allah shi ga ku ai ya ce falyabudu rabb hadzal baiti ba ma kyallen ba dakin ma in kai itikadin shi kake bauta ma ka kafirta dakin ma in kai bukata in kai itikadin shi kake wada wafi ka gafirta nan Allah yake so nin ya kai abin shi falyabudu rabb bai ce falyabudul baita ba falyabudu rabb hadzal baiti alladhi adama min idan kuma ka ce haka bautan kyalle to mu ne mukan ce wa kyalle mu yi sujudi mu salati to idan ka aje kyalle kai sujuda akan shi ko me da kaso sujada ka aje me yasa baka yi a kasa ba annabi ne ya sujada bai yi sallah akan sujada ba me yasa kake mai kyallen sujada ba kyalle kake bauta ma mu ba mu yi sujadan ba kai gashi kullun kana kofa goshi akan kafin to daga tanan malam ga dai barin canza wata tambayan kila ta fifita annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu bid'atin dalalatin wa kullu dalalatin finnar wani hadisin kuma yana cewa man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddu to malam waɗannan hadisai suna bayyana da waɗansu abubuwa da kuke yi wanda suke bid'a ne kaman me yasa kuke suna me yasa kuke maulidi Allah bai ce ayi ba annabi bai yi ba bai kuma yi umurni ayi ba me yasa kuke yi alhamdulillah wato ai dama hadisin da yake rikitar da ku kenan shi yasa mukan so ku je makaranta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kaga hadisin ma ka kakkarya shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairul hadisi alquran wa shurrul hadisi muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar mafifin shin maganan da za a yi kai qur'ani ba mafi sharrin hadisi abinda aka kaga duk abinda aka kaga bid'a ne dukkan bid'a bata ne dukkan bid'a kuma cikin wuta yake to anan malam ya yadda da haka ya yadda kwarai to alhamdulillah to me yasa kuke suna to ai shi ma bid'a ne yawa ai zan kai ka shi kullu kan kashi nawa ne kullu a kalmar larabci guda nawa ne to ni dai na san akwai kullu wani kullun ka zani to ka duba a cikin masu fununu suna cewa wal kulliyatu khamsatun dunan tiqas jinsun wa faslun aralun nau'un wa khas insha Allah zan maka bayani duka a cikin alqur'ani ka gano kenan kullun ba daya ba kenan ba daya bane biyar ne ma akwai jinsi akwai fasali akwai arali akwai nau'i akwai khas bari in ka maka guda biyu kawai a cikin alqur'ani annabi ibrahim alaihi salam wata rana yayi begen ya ga ikon Allah sai ya nemi ubangiji yana cewa fa isqala ibrahim rabbi arini kayfa tuhyil mauta sai Allah ya ce mai ibrahim awalan tumin Allah ka gwada mini yanda ake raye matattu mana Allah ya ce kaman ka ibrahim kake tambaya na yanda ake bada matattu kai mai imani haka balle sai ce anna kalbi don samu natsuwa ina da sani na kuma gani kuru-kuru ai zan samu natsuwa shine Allah ya ce fa khuzar ba'atan min at-tayri ka kama tsuntsu hudu fa surhunna ilayka ka yayyanka su ka cicu da naman waja'al ala kulli jabalin minhunna juz'an
kaje ka dora naman na akan dutse kullu jabalin yace